Kai zan gayyaci malamin malamai Dr. AS Bello a malami a sashen koyarwa tare da haɓaka harshen Hausa a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Zaria, wato FC Zaria, kuma general manager na FC FM, domin ya gabatar da kasidarsa mai taken cigaban da fina-finan Hausa suke badawa a arewacin Najeriya. Cigaban da fina-finan Hausa suke bayarwa a arewacin Najeriya. Dokta, to kafin ka zo. Kamar yadda muka sani, kai ka cika sunan. Saboda haka za mu baka minti biyar ne a wakacin da ka yi nisa za mu ga maka nan zan. Saboda haka ran. Dama shi ɗan dalili a ranar yanci mutu ko? Saboda haka za mu kai a wurin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan baki da suke kan babu kujera. Malamai ba da mata da kuma yan jam'iyyar baki da ne mana sallama. Haƙiƙa ba za ka yi magana a kan ci gaba ba sai ka san me ake nufi da ci gaba a ilimanci. Ci gaba yana nufin duk wani abu wanda ya kan kawo haɓaka da kuma mu'amalat cikin zaman lafiya ta yadda al'umma da ake yin wannan abin domin ta za ta lura. Wannan shi ne ci gaba. Don haka shi fim har a kullum adabi ne da ya riga ya shiga cikin al'ummar Bahaushe. Kuma har a kullum shi adabi hoto ne da ke haska rayuwar al'umma. Kisa kwanakin baya sanda Arewacin Tuffo suka kira ni muka hira da abokin aikin babban producer, nake faɗin cewa a cikin fim za a iya kallon harshe. Ci gaba ne wannan. A cikin fim za a iya kallon adabi. A cikin fim za a iya kallon al'ada. A cikin fim za a iya kallon zamantakewa ta al'umma ta yau da kullum. Idan kana magana akan shi kansa fim din, sai nake ganin ya kamata ka nufi kashi biyu ne. Fim cikin Hausa da kuma fim da Hausa. A yi haƙuri, ni malamin fim ne, shi na karanta shi na iya kuma shi da shi nake ci nake sha. Ba don kuma ga illa ana ganin fim din nan akwai wani abu a ciki da ake tatsa. A barbatan kuɗi ko ana iya samun kuɗi da lillin fim. Fim din Hausa ya wurga ya wuce wannan matsayin da muke kallon sa. Ko ba da kuta zaka kare kanmu a hakan haka. Amma sai mu kokarin mu zubar da nazarwa mu dauki mai kyau mai amfani da shi. Wannan shi abin da kullum ke faɗa. Da ma kuma a kullum duk abin da aka ce an zo da shi a cikin al'umma akwai mai kyau akwai mara kyau. Ku saka zubar da mara kyau ka dauki mai kyau. Don haka za mu ce fim yana iya kawo kasuwanci. A cigaban fim an samu cigaban harshe. A bangaren fim an samu cigaban al'ada. A bangaren fim an samu cigaban adabi. A bangaren fim an samu zamantakewa. Ana koyar da addini, ana koyar da bari a shege yawanci da kwanta. To kenan ka kenan duk wannan fim malamin al'umma ne. Sai dai in shi ne ya mai da karfa malamin al'umma ba. Wannan muna da kuturi zaka iya kawowa. Ka kalli littafin da Profesor Wa'ad ya rubuta a shekarar 2014 wanda shi kansa a MON kana daga cikin wanda suke wannan littafi a kan Hausa movies a shekarar 2013 zuwa 2014 haka ne? A cikin wannan fim a cikin littafi na ga inda ake maganar cewa shi kansa ɗan fim malamin addini ne. To idan kuwa haka ɗin ne me ya zanga za ka yarda a ce kai mutumin banza ne kai? Sai kenan idan kai ne kai mutumin banza ko? To idan ku muke da wanda muke fadi haka ni ma ina goyon bayan wannan ra'ayi na su Profesor Uba Adamu da shi gidan tafiyar da suka yi ta wannan tafi da suke yi kama da sauransu a kan cewa fim yana kawo ci ba al'umma sai dai idan kai ne ka zama da shi a banza. Amma duk da haka idan aka fito barawo za a fito mai sawu. Za a kalli shin waɗanda suke sana'ar fim din sun yi tsakaninsu da Allah ko ko suna yi da wani batanci. To don haka muke cewa ana iya samun koma baya
acikin film din dangane da masu sana'ar film din suna kokarin kare wannan al'adar Bahaushe suna kare addinin sa suna kokarin gyara da tarbiyya suna kokarin tabbatar da cewa an samu kyakkyawan kotuna tsakanin su da sauran mutane da su cikin al'umma kuma kawai ana yi da mushar hole da mushar kalle da mushar holiya wanda kuma akan haka kuke ganin ba daidai bane har a kullu ni naka soki ra'ayin a rinka zuwa ana fadda da fanafinan Hausa tunin Hausa yana da usuli me usulin shi ka dai ka kulle labari akan wane ne Bahaushe ke rufa kansa kwana nan akai wani kuma shi jin sarauta tunin jin sarauta kin ne wanda akai shekara 100 baya wanda ya kalli wane ne Bahaushe a gargajiyance ga ne girma hakimi ya shigo wanda yake an kalli yaya Bahaushe ke da mutum sana'ar sa dangane da ilimin sana'ar do dangane da yake ke samun tarbiyya dangane da yake bugwar maya na mulki a gargajiyance kuma shi wani mutum din ba karamin turanci ko daya ko english ko wani harshe daban da Hausa ake amfani da ita kuma a cikin akwai ne ba Hausa ba cikin amma an koya masa Hausar sun yi da kuma sun yi ta yadda ya kamata ba kenan kai za ka gyara aikin kuma yayi kyau don haka shi ne muke cewa fina-finan da suke kawo ci ma baya a cikin sana'ar film su ne masu yin wakil Oraya ɗan kofe ɗan bagalawa da kuma waɗanda suke kokarin ɗauko al'adun indiyawa turawa sinawa da maƙotanmu a shiga cikin fim ɗin Hausa idan kai haka ba ka yi fim ɗin Hausa ba ka yi fim ne kawai da Hausa amma ba fim ɗin Hausa ba ne ba ina ma da an fahimce ni thank you very much assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a musamman mun ga maka da zan ka dinga yi amma kai tsaye ina da nan zamu je ga kasidar mu ta gaba dama maza ne suke tarjawa yanzu Aisha ta yi sai kuma maza su da su suke to tun da mun samu halatta ɗaya daga cikin da gabatar da kasidar mu Hajiya Fadila Salihu to ya kamata mu gaice ta domin ta gabatar da abin da take so ta ce ita ce darakta ta leadership holdings da Allah a tafa mata Ina Hajiya Fadila please we want to urge you to please present your paper in 5 minutes we want you to summarize because there is no time all protocols need to be observed it has to be an actual assembly the same as the one in there to get high and 20 send a full answer for that to have a person the house that chairman if I can get a move in a meeting what I want to do that I should say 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 definitely we are African so one or two things happen okay so I would like about the impact of talent on youth. I would appreciate that, like, if you don't mind, I will take this speech while sitting. The crowd is a bit intimidated, even though I don't usually get intimidated. It's surprising that I am at this moment. Okay, it is a great pleasure that I am being honored here to speak to the youth in this gathering, and I greet all of you members of the High Table. I greet you too. My name is Fadila Salim Ismail. Interestingly, we have a very, very challenging problem in the North, which is talent. We have talent, but talent is not being used or it is being undermined. A few days ago, I met a little boy. I think he should be around 10 or 11. I met him somewhere in in Abuja. And this boy was making slippers. You know, the normal flip-flop slippers that women use. I just, out of curiosity, I decided to ask him how much they are, and he told me 500 naira. And these are very, very quality, beautiful shoes, which I think many people do not even care to pay attention to. Then I said, I know she ain't there, huh? They are the cure. When I was like that, she knew the cure. Yet, it's a bit disappointing. In ce matsalolin da arewa suke da shi daga wurin manyan manyan saboda mana da mu daura mu kanmu cewa idan abu bai da suna ba sananne ba ne if you look at this is the name of like the south and the west sun ka ku su whiskey da muke gani su Davido okay Davido is from a rich home I think but whiskey was a new
ni aiki tare da ni a leadership newspaper sunan shi Mohsin. Mohsin page planner ne. Amma he's a very very beautiful musician. I think his name is Smart Kid also. I don't know. He has been disturbing me sometime with his music. You see, we need people that will boost the confidence. First of all, in the North, I am very sorry to say, sometimes we lack the confidence to pursue what we believe in. Mutum ya san ya iya abu amma da yazo gaban mutane ko ko idan wani ya ce mai abin da kake da yi ba sai shi ma ya dauka ya dora mu kai shi ya ce ni da yi ba. There is a popular belief idan kai yadda yayi ba sai wani ya ce maka ba. Matsalar da muka same shi yawanci a cikin mata ba ta ta yi kwaliya kuma wani ya ce ta ta yi kyau ba ta ta yadda ta yi kyau ba. Ba sai wani ya gaya miki ba. Wani ni ya yi zai gaya miki. So those are the kind of things I try to encourage as a kind of matasa. You don't need someone to boost your talent. You are the one who knows your talent. You are the one who have the talent. Try to push it. Alhamdulillah, thank God for social media. Yanzu da mutum ya dai gida abu daya a da zanuwa ne a tafiya takalma ne ta kokuna ne. You put it on social media. And people will patronize you. Amma wata da ta yi a tana zaune ne a gida ko ko yana zaune a gida yana dan aikin hannu yana dinki yana a tana a'a. Tunda sunan shi ba Ebenezer George bane, tunda sunan shi ba Sylvester Stallone bane, aiki ba a san shi ba saboda haka ba za mu siya ba. So I would want to encourage us first, mu as in ce ɗan uwan juna. Idan muka ɗaukar juna, if we hold on to each other, if we be our brothers keepers, I don't think the North will be waiting for the federal government to do anything for them. Because that's a major problem. Now we're taking our governmental government, And they are yes, I think, they are too much like that. The same thing with talent, the same thing with Masira, it's kind of Masira. So these are the kind of things that we need to seriously look into. We need to try to encourage our own. IOI Entertainment, I have never heard about this forum. I was contacted about it. I sent out their page on social media. I sent out their Instagram handle. And I was impressed with what I saw. Which is why I say be that in May, I'll try to shout love to be in Zaria today. And I'm sorry if I'm taking, okay, I don't think I'm going for 5 minutes, but that's the little I can actually say. So that Allah will don't worry, we'll go right to our little Luna, we'll do not so long, but who was it in our own back? So here, do not focus. Take a time with Luna, but I can go there to the end. Thank you. Thank you. Ana gobe da gore da gaske hajiya Fadila Salihu da Allah kara tafa mata. Muna godiya kwarai da gaske director ce kamar na ga muku a leadership newspapers wato leadership holders. To da har na so ni hadin fada hajiya. In ce ai da baki san Arewa Entertainment ba akwai reporters na leadership kuma a Zaria. To da hadin fada da zan yi kenan. To amma dai na janye. Na tabbata daga yanzu za a rinka gani. To abinda na manta gaya muku shine Hajiya Fadila bayan kasancewar ita gogaggen yan jarida ce ita ma mai rike microphone na irin nawa yadda na tsaya din nan ta tsaya gaban jama'a ta yi MC saboda haka MC ce of the highest grade and order. Da Allah kara tafa mata ina zaune na hango zuwan Hajiya Umma Jaja. Hajiya Umma Jaja gogaggen yan siyasa ce kuma duk inda al'amuran da ya shafi matasa yake tana nan a wurin. Ta ma taɓa zama mai ba gwamnan jihar Kaduna shawara ta fuskoki da dama kuma har yanzu tana cikin siyasar dundun kuma rajinta kullum shine ya za a yi matasa su ci gaba ya za a yi su bunƙasa. Hajiya Umma muna miki marhaban lalle da zuwa. To kuma ma wai tana wakiltar SA na gwamna ne a wannan wuri da muke tare. To kaga muna tare da gwamna kenan a halin yanzu a wannan taro. Amma dama can tun da za akwai shi mai girma gwamna da ya zo ya zauna a nan. Sai dai shi gwamnan Alfawa ne a kwana 90 Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino. Your Excellency muna ƙara jinjina a gare ka. Masha Allah. To kai tsaye ba za mu je ga launching ɗin nan ba tunda an yi surutai da yawa. An yi surutai da yawa ina ganin ya kamata a ɗan ba babban dama ta ɗan sarara. Tunda muna da shalila a wannan wurin ya kamata mu ɗan gwangwaje domin mu san cewa eh muna duniyar kanewu don Allah ya tafa mu shalile shalilan mawaka. Ban ji tafin ba ne. To muna godiya kwarai da gaske akwai wakilan
MTN wanda suma suna da hannu hadaka a wannan taro na yau. MTN akwai Alhaji Zubairu shugaba, amma dai duka yan MTN idan suna nan da Allah su miƙe tsaye domin jama'a su gansu. MTN ko ne everywhere you go, haka ne ko? Wato duk ma inda aka je za a ganku, nan ma gashi a ganku, muna alfahari da ku kuma muna godiya kwarai da gaske. Mun gode kwarai da Allah. Da wani abu na duniya, saboda a yi kuma mazauni wani
ya kuma yin dinabine da 18. A'a yo Ahmad Gidan Dabi ne da mayan marubuci ne shirye dinabine da bada umarni. Abara to gashi kana da shi kana wannan sabuna ari wannan a ya wanda irin ne da yin sama da kanti sama da kanti sama cikin sama. Alhamdulillah na gode wa Allah saboda karkato shi da abin da kake a rayuwa idan kana yin sa da gaske zai zama gaske kuma za ka ga mutane sun san kana yi wannan ba shine karo a farko ba na biyu ba da gwamnatin Najeriya ta kira na shekarar 2014 ta bani member of the order of the Niger sai ta ci da mana tun bayan Abubakar ba mai rasu babu wani marubuci haka da aka taba ba nan bai yabo a kan harkar sai a dukira ta bino ko da ka abu ne da ka saba ji ba adadi ko da ka sai kaga kawai abinda kake yi yana gamsar da mutane abinda kake yi mutane suna jin daɗi kuma ana gani da haka Allah suna kara mana kwadan gura ko ci gaba ko mu kira na baya wanda ba su kokari ba su ma su kokari dan su samu to ga shi ka dade a harkar ya ga ki ko ta ta harkar shirye da ta ne kuma a wannan shirye-shiryen binabine a da sun fi ingancin labarai amma babu ingancin hoto babu ingancin sauti amma a yanzu an fi samun sauti mai kyau da hotuna sai da kuma samun labarai mara ingancin abin da muke ba masu shirye binabine sun lokacin da ba mara suka da za su yi kuna gaske ne ba ka kira mutum ya shiga daki ya kalli fim na India ko na America ya zo ya fassara maka shi kuma kace kana son ka shi ba kaushi ba shi adabi mutum ne mai kuma ne a kowace duniya magana na ina wata kasa muna da wani UNESCO sai wani to idan man ba hauci haka yake shiga da mu ya rawa da su wasu kan a bace a wurin da ba haka bane tasirin ba ni Allah tuna ga rayuwar mu babu wani ba wani sai ya rawa da su wasu a bace kaga ai wai da suke ne suna ganin kamar Hausa haka ba mu babu wani cikin ba Hausa kira na a dinga neman marubuta wanda suka samu inda suke su yi rubutu ko ku ji tsadar biyan haƙƙin masu domin labari shine fim in babu labari babu karshe a harkar shirye da kuma rubuce rubuce suna samun da akasari yanzu a arewa akan samu matsaloli na yawan cikar wanda duk yanzu an koma yin karatu a kan kwamfuta wani kira da ke matasa da arewa kuma getting back to the world of the world of the world ka an kana son ka koyo Bahaushe ilimi ka yi shi a rubuce in kana so ya sani ka yi shi a rediyo ka ci gizo bature ko sauran abin suke na duniya suke da lokacin karatu lokacin kallon lokacin wasa lokacin tara mu ba kowa ne yake wannan ba dan haka ba za mu iya komawa zero sa kamar yana sakwaya one ba saboda duniya Allah ne zamani in yazo sai dai a amshe sai dai a ce ya zamu mu bunkasa al'adar karance karance ga mutanen muna yin wannan a makarantun secondary je mu kafa kungiyoyi na masu karatu da masu wannan ita ce hanyar da inganta wa jawo matasa su dinga son karatu ko da a kafa sadarwa ta internet ce in dai zaka yi karatu zaka kare ilimi zaka samu wani abu in ka zama abin ya zama a dikta ko ake cewa ya zama jiki a kanka ya zama ma wata jiki ko wani irin abu za a karanta da ku ta ce a takarda da ku ta ce a cikin wallahi insha Allah wa alaikum assalam da Allah baka da karatu da mun ci ki mun ci ka kuma wannan murana ce wanda ba zan taba manta da ita ba ta dai daga ciki na kuma yi farin ciki sosai ina kuma ba masu yan arewar mu shawara da su tara dagewa bisa yin jajar ce wanda suke yi akan wannan wannan ci gaba da ake samu ina musu fatan alheri suna na jibrin su ne ba ne barista ne ba ke Allah ka nuna maka sani wanda muka yi da gidan TV da YouTube sai fira na Arab TV na ba ka dai to alhamdulillah ina muku farin ciki ina muku fatan alheri ina kuma muku fatan ci gaba kuma ina fatan insha Allah wani gudun ruwa da aka nema a bangaren wani Allah da ya kuma ba ka yi da ya ci masu masu ya yi da ya ci 2019 da ya yi da ya yi
You are one of the recipients of this award today. How do you feel and how will you be going to express your feelings? I feel just because my contribution to what I want to determine some of the media that are here. As a honorable, you have been contested for so many times. No, it's only one time I contested. Okay. So what is the message that the African Arewa use, particularly how to engage themselves in doing business? I want to put my heart, my time, to Arewa entertainment. Some other need African. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Allah kudan ya takeice saboda akwai mutan da yamma ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Ibrahim wanda kuka fi sani da dan karamin su babban su. Ina kira ga dukkan masoya na da suke duniya da su kasance da Arewa irin shi. Ka gani ba zan tuka ta cana fina ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Ibrahim wanda kuka fi sani da karamin su babban su daga tashar Arewa. Ina kira ga dukkan masoya na da suke fadin duniya da su kasance da birnin Arewa TV a kore shi. Ai hakuri za ku yanzu sauri muke yamma nan. Idan da za a je a takaice muje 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 ba tsani ne. Ba kalan bai girma. Musamman ganin yadda hukumar gidan talabijin ta take kokari wajen yada al'adu da kuma al'amura na ilimi. Ya za ka iya kwatanta wannan karrama da aka mata? Wannan karrama da aka yi bayan gidan gobe ba ne an nuna cewa yankiyar ta cancanta ba ta wannan sufurin da a zaka hukun ma'aikata wanda kuma yi na shirye-shirye su a sata tare da su da kuma gode ma Allah sun yi ma annabi Allah ya sa gara daukaka da samun ci gaba a Najeriya kadai ba a duniya. Okay sir, you are among the recipients of this award given by Arewa Entertainment for your selfless service to general public. How do you indicate your happiness or express your feelings of happiness being one of the recipients of the award? Well, among the women, my parents, my organization, NTA, the largest television in Africa, being one of the people that received awards
from this reputable organization. I cannot express my happiness all diligently in order to see that my able workers, this will ginger all my workers so that it's not my workers, the workers that are being very helpful in the service. I'm sorry.